ana gina so cikin yarda da zuciya za ta tantance. So ya haɓaka har zuciya ta taɓa zo ki ban magani. Surin da ke cikin rai na furta da zaki jiki ɗan tausaya. Abin da ke cikin zuciya tilas ido ya kan bayyana. Sirrin da ke cikin rai ka furta na ji shi dole zan tausaya. Da zaki rike so na ki sare kin tafi da ni, zauna ki kafa taron da za a ɗaura ni rawani. Da sai na kafa dokar da zaki zauna kusa da ni, komai ki ambata shi na gaskata mu bi zamani. Zuciya karba so ya lasa min zuma da gumba, na dau alwashin nuni da kumba da wanda duka zai raba ki da ni.